shi ma kashe kuɗin ne. In ta ɓaci kuma jini ya ɓalle kuma a yi ta fafutuka ka shi ma kuɗin za a kashe, ba lafiya kuma ba kuɗi ya taɓa. Sannan aka je ƙiyama kuma a tambayi mutum. Dan duniya daman gurin hada-hada ne, ita ƙiyama ita ce kotu. A nan za a yi kowa hukunci. Shin ka gode wa Allah abin da ya maka? Kowa abin da za a mace aikin da kai sannan kuma tambayi ka gode wa Allah. In ka gode masa shi kenan aljanna ce, wa fattahata lahumul abwa. In ko mutum ta ɓaci in ba ta darukinsa Allah ya da rahama ba sai ya faɗa gare. Allah ya kiyaye wannan, mu kiyaye wannan. Sai wanda aka saki uku ta je don ta wani aure na kashe wuta don ta zama ta koma gidan mijinta, amma muddar bai santa ya mace ba, bata san shi ɗa namiji ba, ko da ya sake ta ba za ta koma gidan miji ba. Idan kuma shi mijin da ya saka ne ya je haɗa baki da wani ya auri matar don ya sake ta ta komo gidan mijinta, shi ma auren bai yi ba. Auren bai yi ba. Gara mu nan ƙasar wataƙila yanzu da ɗan sauran abu, amma akwai ƙasashen da ba sai na faɗa ba. A kotuna akwai mutane suke yawa masu irin wannan. Da sun ji an samu irin wannan matsala an yi saki uku abu ya ɓaci, sai ya ce da mijin a haɗa nawa zai ba shi, shi sai je aure ta. In an kwana bai sako ta da tafi. Har mun sun zama su ne kamar masu warware wannan matsalar. Kaga mata an wulakanta suke. Kona kaya da yani sai ya aure ta don ta koma gidan mijinta. Amma an ce in ita da mijin ne suka haɗa baki, suka yaudari wani ya sha da ƙarari, ta zo ta ce tana son za ta aure shi, kaza kaza, ta ga Allah, ta ga kaza kaza, duk da ka lallance shi ya yarda. Shi kenan ta je ta zauna sai ta kuntuka masa wani abu wanda ba zai ankara ba sai sake ta. To ba za ta yadda ta koma ba, sai ta gama idda ta koma gidan mijinta. Akwai wata shekara muna yara a cikin unguwan nan, wata ta yi wannan, shi bai sani ba, sai yaudararsa a kai. Ya tafi ya je wani bayan mu ya je zai sai ɗan abubuwan badangarci, sai wani mai tsegumi ya ce masa ai wannan auren da ta yi na kisan wuta ne. Ce to da ya je ka gari na wanda ya yi Legas sai shekara 10 bai dawo. Kaga an samu matsala kenan. To haka ake samu. Ko kuma ta zo ta shirya wani abu wanda aka yi wa haka. Sai aka zo a ce ai an neme ta a rasa. Amma mijin ya zo yana buge-buge, tana ɗaki tana jinsa da sauran mata sun mai da shi tuma. Ai a ganta ba. Sai a je a ce masa an ganta a Kaduna tana tafiya. Sai ya taho a guje. Wa za a kai wata Kaduna? Sai ya kawo kuɗi ya bayar. Sai a taɓa ce ai kuma an je an ce a taɓulla Katsina. Aka dinga yi mata suna wata tana ɗaki tana jinsa. Sannan a ƙarshe dai suka ce Alhaji gara mu gaya maka gaskiya. Da dama wata rashin lafiya ce da ita. In dai ta yi aure sai ta gigice ta fita nan ta fita nan. A neme ta a rasa ta koma nan gari. In ka ga ta warke to sai in sakinta aka yi, sai ya sake ta. Shi ta koma gidan mijinta, amma akwai wani makircin da ta yi na ba za fara. Wata matar ita ma. Makircin nata ba na wasa ba ne. Sai wayensa bai san lokacin da ya sake ta. Allah ya sauke. Allah ya kiyaye mu. Inda kai da kunna azim. Ta wasa ne malam. Kai. Subhanallah. Wace malam Allah ya sauke. Ai wato an ce uwar matar mutum tana iya kashe masa aure, tana ƙawari ma. Tana ƙawari, tana iya kashe auren yarta. Ai a kiyaye su ma. Rabu da shirin. Shi ne. To shi kenan sai na ƙarshe dai walima. Annabi alaihi salatu wa sallam Abdurrahman dan Auf radiyallahu anhu walima law bi shati. To walima ana yin ta ne saboda Allah.
kuma tana daga cikin hanyoyin rage raɗaɗin talauci a musulunci, poverty alleviation. Kuma an yi ta ana so a gayyato wanda za su ci abincin suna tanɗar baki su shekara suna santi. An mutum ya shirya walima ya kawo wanda za ta ci suna yatsana suna da irin sa fiye da 100 ko fiye da 1000. Wannan in ya zama haka ya zama sharuɗa amin annabi a ce amul walimati. Mafi sharan abincin walima. Idu'a ilaiha man ya abaha. Kira wanda shi ba ruwansa da ita. Yana da irin wannan fiye da haka a gidansa a ce shi zagaye ta dan hanshaki ne. A kirawo talakawa. Amma ta aure shi a kira masoya da sunansa da a zo. Kowa ya tashi zuwa zai zo ne dan ya faranta wa ango ko ya faranta wa amarya ya kuma yi musu addu'a ya kuma ci wani abu kuma sai an gayyaci mutum za shi. Wanda ba a gayyata ba ko tare aka je da shi sai dai ya zauna a waje sai dai in sun ce sun masa izini sannan ya shiga. To ita ma sunna ce ta annabi alaihi salamu da ake yin an yi aure. Sai kuma surukai su ma ababen girmamawa ne da kuma lura da ihsanin da suka yi wa mutum suka ɗau yasu hutun da guda suka bashi kuma ta komo gurinsa ta zama kamar ribatacciyar yaƙi. To da ka dole ya ga girmansu ko me za su yi masa to kai ya manta wancan abin alherin da suka masa. Sannan zai yi mu'amala da su ya mu'amala da su da girmamawa sannan ya mu'amala da su da hikima. Ba a fito na fito da surukai ko wani abu da hikima ake yi kuma ana girmama su a wajen hulɗa. Sannan kuma a yi musu addu'a ta alheri da kuma sada zumuncinsu da wani same su sai a sada zumunci. To da a ƙarshe dai ina jan hankalinmu akan duk abin da za mu yi mu nufi zatin Allah da shi subhanahu wa ta'ala. Sannan ma'aurata kowa ya ƙoƙari ya kwalliya da haƙuri shine san hali da abin da za a fusata mutum ya ƙoƙari ya haɗiye. Sannan da kuma ana ta bin abu sannu. Mafi yawan kusakurai da ake samu a gidan aure gaggawa ce take kawowa ba tare da an bi abu sannu ba sai a yanke hukunci sai ya zama an zo an yi da na sani. Sannan kuma a kiyaye harshe daga lafazi wanda yake ba shi da kyau zai yi rauni. Mace ta kiyaye harshenta ko da an samu saɓani in ana kace na ce to namijin duk kalmomin da zai faɗa ya zama wa kalmomin da za su yi rauni ba ne. Wanda idan an gama rigimar wannan makakin zai dinga yawo a zuciyar matar ko ita ta faɗa masa wanda zai dinga yawo a ransa. Domin jurhul lisani ka jurhil yadi. Raunin harshe kusan ya fi raunin hannu illa. To da haka a kiyaye wannan. Sannan da kuma yi wa mace gatse cewa in ta kuma yin kaza a bakin aurenta da ɗa namiji mai hankali mai nagartacce ba zai mata wannan ba domin ita da aɗifa da zuciya take aiki. Inda auren yana da igiya 1000 sai ta yanke su a garin haka ba ruwanta. Daga baya kuma ta so ta ce ita yasu ta shiga uku. Allah ya kiyaye mu. Sai kuma dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma roƙonsa. Da duk wani mai gida baya riƙe kansa ba ya riƙe iyalinsa sai dai iya abin da zai yi amma Allah shi ke riƙe mai gidan ya riƙe masa gidansa. Ina roƙon Allah ya riƙe mu ya riƙe mana iyalin ya riƙe mana komai namu. Sai kuma ilimi yadda aka koya amfaninsa shine sai a aiki da shi kuma aiki da shi saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu cikin allazina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsanahu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع السلامة.